Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya da jinjina ta musamman ga waɗanda suka zama dalilin haɗuwar mu a wannan waje, waɗanda suka shirya wannan taro don abbara soyayyarsu ga janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda an so taron ya kunshi abubuwa da dama, to amma Allah subhanahu wa ta'ala da yanda ya so shi, muna fatan sauran abubuwan ma Allah ya nuna mana ranar da yau. Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkan jawabin da za a yi an riga an yi. Ban sani ba ko masu jawabi sun kaddamar da alhini da jaji kan abin da yake faruwa da ɗan uwanmu al'umman musulmi a Falastin. Kamar yadda muka sani, al'umman musulmi jiki ne guda ɗaya. Duk abin da ya shafi ɗan uwanka musulmi a kowane sashi na duniya, kai ya shafa, ba kamar ya shafe ka ba. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu 'udhun tadaa'a lahu sa'irul jasadi bil humma was-sahab. Lallai wannan tashin hankali ne da yake shafanmu gaba ɗaya al'umman musulmi dukkan duniya. Ko da yake al'umman musulmi fa ba yaƙi suke yi da Yahudawa ba, Yahudu ko Yahudawa a matsayinsu na ƙabila, ko Yahudanci a matsayinshi na addini, addinin musulunci yana zamantakewa irin zamantakewan da yake yi da ma'abuta dukkan addinai da kuma dukkan al'ummu da waɗannan mutane. Amma aƙidan Zionism ko Sihiyoniyya, aƙidar ƙiyayya ta innanaha da zalunci ga al'umman musulmi da nuna ƙiyayya da wariya da danniya wanda aƙidar Sihiyoniyya ta ƙunsa, to babu shakka wannan shi ne abin da addinin musulunci yake yaƙi da shi, domin zalunci ne. Addinin musulunci kuma addini ne na adalci. Inda za ka tambaya ka ce ka faɗi abu guda biyu wanda addinin musulunci ya yi umarni da su, suka ƙunshi kuma dukkan addinin, to za ka ce adalci da kyautatawa. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. الدين المسلم شيء، الدين العدل شيء، ده هكذا بيجي الزالون شيء. وانا أبين ديك فاروا زالون شيء من أفاتن الله سبحانه وتعالى يجدوتا. أوكي والأمم المسلمين ونجرب أوامي جرما. Wannan mihna da al'umma ta sami kanta a ciki, Allah ya gaggauta kawo mana zaman lafiya, domin asali shi ne zaman lafiya, asali shi ne aminci. Addinin musulunci ba ya son zubar shekar da jini, ko da jinin wane ne. Shi ya sa ko kafirai, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa in janahu lisalmi fajna' laha wa tawakkal 'ala Allah innahu huwas sami'ul 'alim. Da sun
nemi zaman lafiya dama su suka fara yakan ubina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir saboda dama su suka fara yakan har yasa aka ci a kare kai domin addinin musulunci kamar yadda shehu radiyallahu anhu yake gaya mana da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu kitab لأن النبي الهاشم الدهر ما غزا بلا صد عدوانا ورد ضلالا سو ذاك الدين المسلم ان كجا يا دغ مكامي تو سي داي اكن وان داي ابتدائي اكن الدين المسلم فلا سيف الا نحو سيف قد ابتدى با وني وان الدين المسلم الله سبحانه وتعالى جوا ماي وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم كياكي وأن تسكي يا دنكو أما هل أتكي وانا أمر من زيدا أكي كشيدي دقائتي داكي دانكا باب دو تقضية تساعة أما زيمنا الأمم المسلمين ينزو kaman qadiyan amincin dan uwan mu a Palestine qadiyan zaman lafiya a wannan sashin na duniya Allah subhanahu wataala ya gaggauta kawo mana zaman lafiya a wannan sashin da sauran sassa daga cikin kurakuran mu na karatu shine kallon wasu al'ummu abokan yaki addinin musulunci bai koyar da wannan ba mantawa muke yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama karshen abin da ya bar duniya a ciki shine silken yakin nashi ma yana wajen bayhudi karshen abin da ya bar duniya shine silken yakin ma abin da ake sawa a yakin yana wajen bayhudi an bashi jingina ai kaga karshen zaman lafiya da bayhudi kenan sadaka addinin musulunci asalin shi zaman lafiya ne bai hana zaman lafiya da ma'abucin kowanne addini ba idan bai yi ittidadi da musulmai ba wannan zai bayu zuwa ga muhimmancin zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmi da junansu domin kamar yadda Bahaushe yake cewa sai bango ya tsage kadan gare ke samun wurin shiga to al'ummar musulmi idan ta kalli waƙi'in mu tunda aka fara tunda abin da ya faru a Afghanistan da Pakistan abin da ya faru ban zauna wajen wani maulidi ba sai wannan abin ya zama shi yake ta sauko mun a cikin kokolwa al'ummar musulmi ɗan uwa musulmi suna taro suna murna da samuwan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a sami wani ɗan uwan su musulmi da mu ba za mu mishi salbin sifan musulunci ba musulmi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu sifofi ya ba mu na musulmi mutumin da yace la ilaha illallah muhammadur rasulullah musulmi mutumin da man istaqbala qiblatana wa salla salatana wa akala dhabihatana kadhalika almuslim alladhi lahu dhimmatullah fala taghfiru allah fi dhimmatihi ko dhimmatullah wa rasulihi fala taghfiru allah fi dhimmatihi saboda kai uwa mu musulmi a wajen mu shine wannan wani dogarin ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da aka tambaye shi wane ne mu'mini kawai yace duk wanda man sarfatu hasanatu wa sa'atu sayyi'atu fa zalikumul mu'min fa zalikumul mu'min saboda haka duk mutumin da ya sheda la ilaha illallah dan uwanka ne musulmi to a ce dan uwansu musulmi ya kulla bom a jikinsa ya shiga ya shahadantar da
adadi mai girma ya jikkata adadi mai girma to lallai akwai matsala a tsakanin mu kuma ɗan uwa duk yanda kake ganin muhimmancin wani abu to kuma baya ne akan al'ummar musulmi su dawo su duba me ya kai su suka iso wannan wajen su gyara wannan matsala daga wajibin mu ne a matsayin mu na al'umma mu dawo mu bitan kanmu mu daidaita tsakanin mu mu hada zukatan mu inda muke da sabani dama sabani matsaloli ne na malamai kuma dama ɗabi'a ce ta addini daga cikin rahmar Allah ga al'umma ya sanya ya zama akwai mabambantan fahimta kuma da a ce lokacin da za a iya bayani ne mai tsawo da kila sai mu ce mu kalla da kyau mu ga tun a ɗabi'an halitta Allah subhanahu wataala ya halicci al'ummun nahiyoyi daban-daban da ɗabi'u mabambanta na ƙabiliya na addini in ka ɗauki mutanen jazira jaziratul arab za ka samu mutane ne wanda suke kila suna da tsayawa akan zahirin abu in ka ɗauki mutanen farisa wa mawara a faris za ka samu mutane ne wanda suna da son kutsawa su binciko abin da ke bayan wannan zahirin in ka ɗauki mutanen afirka za ka ga mutane ne wanda suna da wato hakikar mu ne suna da son sha'awaza da abubuwa wanda suke irin dai kamar me za a ce wato abubuwa na birkitar da hankali duk abin da dai zai zama ya birkitar da hankali ya saba da ɗabi'a to kila ɗabi'an mutanen Afirka suna da son wannan to kowa in zai karbi sako to kar ka mance zai karbi wannan sakon ne yana da wata ɗabi'a wannan ɗabi'an kuma za ta yi tasiri a cikin wannan yanda zai karbi wannan sakon so da haka wannan ɗabi'a ne Allah subhanahu wataala ya sa a cikin al'umma kuma rahma ce ta Allah ya halicce mu a haka rahma ce ta Allah kuma daga cikin rahmar nan ta sa Allah subhanahu wataala ya ƙara mana matukan malami ya bi ka'idojin ijtihadi idan yayi ijtihadi da yawa sukan ce a cikin furu'a amma ba gaskiya bane shi kanshi cewa usul da furu' mas'aloli ne wanda suke ba wai an gama sallama musu ne irin yanke ba kaza dole asali ne kaza dole farqi ne ba kun ba haka ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun yi sabani a tsakanin su a cikin abubuwan da za a saka su cikin abin da yanzu muke kiran su cikin usul amma wannan duka yana nan a cikin babin wanda ya yi ijtihadi ya dace yana da lada biyu wanda ya yi ijtihadi yana da lada ɗaya to yi mu'amala da junan mu akan wannan asas din kai malam dan dariƙa maimakon kai hukunci akan niyyar wancan dan izala ka ce ba Allah ya nufa ba munafiki ne ga niyyarsa ka bar hukunci akan niyya wajen Allah subhanahu wataala ka karbi zahirin fahimtansa ka kaddara masa iya kokarinsa kenan yayi ijtihadi ne yayi kuskure kai malam ustazu dan izala maimakon ka riga hukunci domin wannan zahirar gaskiya kowace al'umma suna da wato kowace jama'a cikin al'umma suna da abin da za a ce wannan sun fi shahara da shi to wannan zahirar ta fi cutan sun daya barayi wato hukunci akan niyoyin mutane kokarin cewa ga abin da yake nufi ko ga abin da ya sa yayi dan haka ka kalli maganar mutum ta daura mata wata ma'ana wacce maganar ba za ta dauka ba aikinsa baya nuni da wannan ma'anan yake nufi rayuwarsa ba ta nuni da wannan ma'anan yake nufi kai masa hukunci gurgudan wannan ilzamin da kai masa ka fitar da shi daga da'irar musulunci wal iyabu billah wanda yake
a ka'ida kamar yadda muka sani malamai sun saba fada mana daga fitar da musulmi daya da shubha daga cikin da'irar musulunci gara ka shigo da kafirai dubu cikin musulunci da shubha da kuskure watan kuskure fitar da musulmi daya daga da'irar musulunci gara mutum ya kuskure shigo da waɗanda ba musulmai ba dubu zuwa da'irar musulunci saboda haka don Allah mu shagala mu yi kokari kuma sannan ƴan uwa mutuna mutuna duk wanda Allah ya ba ilimi kari akan ilimin daya to wajibin sa ne yayi hakuri da jahilcin dan so idan kana ganin Allah ya baka ilimi kari akan ilimin da Allah ya ba wancan to ya kamata kayi hakuri da gajiyawansa kayi hakuri da rashin sanin sa ka rike shi ka rungume shi magabata sun yi sabani manya manya wanda ba zamu iya shiga ciki mai ta tafsil ba zahiran jifa da kalmomi masu girma a tsakanin juna sun fara duk daga zamani mai tsawo amma malamai suna da yanda suke mu'amala da irin waɗannan kalmomin tun daga masu faɗa din har zuwa masu karɓa daga wajensu suna da yanda suke mu'amala da shi to yanzu zamani ya samshe sa baka taba jin an daga takobi ana yaki ba duk yanda al-imamu al-bayhaqi ko al-imamu ad-daraqutni zai kira karramiya ko mujassima kafirai ya jero hujjoji ɗaruruwa na tabbatar da kafircinsu ko allura ba zai yadda a soka musu ba haka duk yanda Ibn Taymiya zai cewa ashaira to kuma kaga iya cewa ashaira ba ya ce wacce 75 bisa ɗarin malaman musulunci ne ba na san mun san wannan dan aka ce wa aka jingina wa ashaira kafirci ko maturidiya kafirci an jingina wa 75 bisa ɗarin musulmi malaman musulunci ne a tarihi ba ka bukatar lissafo wane da wane da wane to duk yanda zai faɗi maganganu a kansu ya ce hum akfaru min al-yahudi wa nasara hum kaza shi ma da za a tambaye shi a ce da al-imamu an-nawawi kake yi ko da al-imamu qurtubi kake yi shi ma zai ce astaghfirullah al-azim shi ma zai yi istighfar ko da al-imamu al-ghazali kake yi ko da malamin sa al-juwayni kake yi ko da al-imamu al-bayhaqi kake yi ko da al-imamu ad-daraqutni kake yi ko da waɗannan a'imman wanda suka gabacin shi da wanda suka zo zamani ɗaya da shi shi ma da za a ce masa haka zai yi istighfar saboda haka duk yanda suka yi wannan jefe-jefen ba ma'auni bane ka je ka ɗauko littafan magabata saboda yanda suka baza irin waɗannan ka ɗauki littafin sunna na Abdullahi shikenan ka gina hukunce-hukunce ba tare da sanin ya malamai suka yi mu'amala da waɗannan lafuzzan ba domin wannan ƙofa Allah ya ƙara wa Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salihu Husaini radiyallahu anhu wa arda Allah ya ƙara masa yarda yau shekara 40 da wajen 3 ko 4 da ya wallafa littafinsa wanda asalinta maqala ce at-takfir akhtaru bid'atin tuhaddidu al-am al-wahdata boko wahdata al-muslimin wala amna wassalam au kama qala littafin da ta fi shahara ya fi shahara da sunan at-takfir cewa babu wata bid'a mai khatari a cikin al'ummar musulmi kaman bid'an kafir ta musulmi wanda kuma take haddada mustaqbal na al'ummar musulmi to gashi mun gani kuma a aikace abinda muke gani yanzu yanda at-takfir din watan kafirta kiran musulmi da sunan kafiri ga inda ya kai mu ya jaza ma wasu daukan bombs sa a jikin su su kai hari ga ɗan uwansu musulmi wanda suke ganin sun saba da su a cikin fahimta saboda a ganin sun fita daga da'irar musulunci wanda ita ko da an fita daga da'irar musulunci ko da ma al-fardul jadal
ba abin da shari'a ta yi hukunci a yi ba wanda ya fita daga musulunci ba make tsaka yan uwa gaskiya wajibin mu ne mu dawo hayyacin mu abin da yake faruwa a ƙasar mu ko abin da muke ji yanzu a wancan kasashen yana faruwa ba mai nisa bane daga ƙasar mu kuma ma kamar yadda muka fara magana abin da ya shafi musulmi a ko'ina ya shafi musulmin ko'ina dan haka al-muslimu lil-muslimi kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dahu saboda haka a wajibin mu ne mu tashi tsaye mu ga mun gyara abin da yake faruwa a tsakanin mu da ɗan uwan mu musulmi a da'irin musulunci na sabani da jefe-jefe da kazaman kalmomi da jefe-jefe da kalmomin da in suka sauka a da'irar amawa to abin da zai biyo bayan su shine daukan bindiga da barantani Allah ya kare Abu na biyu wanda ya haifar da samun kanmu a wannan yanayin shine al'ummar musulmi amma ba zan tsawaita magana akan wannan ba mun zama musulmai da suna mun zama musulmai da suna mun yi watsi da sifofin musulmi sifofin musulmi mun yi watsi da su da haka yan uwa wajibin mu ne mu dawo hayyacin mu mu dauki waɗannan sifofin yanzu ka zo kasan mu idan aka ce maka kana da aiki za a yi maka da shekara 30 ka suka wuce a kasan nan idan aka ce Igbo made ana nufin alama ne na halinci alama ne na halinci wato alama ne na abu mara kyau to yanzu in aka ce ga abu na ibo ga abu na musulmi dan arewa har sauri kake yi ka dauki na ibo idan aka ce ga ma'aikaci musulmi dan arewa ga ma'aikaci yanzu in kaga manyan shugabanni yadda suke daukan ma'aikata ba ba su san daukan yan uwansu musulmi bane ba ba su san daukan dan arewa bane amma me yake faruwa mun zama koma baya kada mu dauki wannan maganar ba maganar wajen maulidi bane ba mu da wajen da zamu yi idan ba mu yi a wajen maulidi ba kuma ina son mu fahimci wani abu addinin musulunci addini ne an tambaye ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka ce manzon ku ya koya muku komai yace wallahi ya koya mana komai har yanda zamu share bayan gida da yanda zamu tsuguna wajen yi da yanda zamu share ya koya mana ma'ana addinin musulunci addini ne da bai raba duniya da lahira ba addini ne da bai raba lamarin duniyar mu da lamarin addinin mu